Umar MB. Ya ne? Wai mutane da suke tambaya wai ba su san Umar MB ba, ba su san Umar MB ba. Na ce to yau bari na nuna musu Umar MB. Mawaƙin challenge da ina son ki, rai da sauransu ne. Wai ba ku san Umar MB ba? Wai ba su san Umar MB ba. Ashe akwai sauran aiki. Gaskiya kan. Ni ne na Umar MB, aka Umar Musa, aka Umar MB, aka Umar MB, aka Anas Magu kuma da ni ba. To ni Anas Magu, wasu shi Umar MB. Sun ce wai da Allah Anas Magu dan kanin ka ne, na ce yaya na ne. Wa ne mana? Yanzu da Allah kalla gemai da kai di ba. Ni da shi ni da shi waye yaya waye. Kai ne wa? Kuma za ka tambaye su za su gaya. To shine mawaƙin. Za ka gani a comment ai. Shine mawaƙin challenge na ina sanki sai kuma yane ko na fada so ne.